Bismillahirrahmanirrahim. Lube, Bodara, kashi na 9. Har dare ɗan Liti ya kasa zuwa wajen 'yan doka ya faɗi gaskiya. Watini tana dawowa daga talla, ta ji mummunan labarin an kulle uwarta. Za ta je babanta Mudi ya hana ta. Sai zinduma ihu take yi. Ya rufe gidan yana faɗin, baki yi sa'ar uwa ba, tunda ba ta iya raba faɗa a tsakanin ƙananan yara. Sai dai ta higa har ta sabauta musu ya, ki yi ta fatan ya tsaya iya haka nan ba tare da an je ga kuliya ba. Ni dai ba za ta bar min abin kunya ba, don wallahi ba zan yafe ba. Tunda ɗan Liti ya fito yake neman Zayyanu mai shago akan ya raka shi wajen 'yan doka a ba su haƙuri. Zayyad bai zo shago ba sai bayan sallar isha'i, shi ma don mutane sun saba zuwa siyan maganin sauro a shagonsa ne. Yanda ɗan Liti ya firgice a kan 'yan doka ne ya ba wa Zayyad dariya. Wuni ɗaya amma ya yi muguwar rama. Don Allah Zayyanu ka cece ni, kar su kulle ni. Alƙur'an na san Lube ƙarya take yi, da ban je ba. Zayyad ya ce, ai sai da na hana ka, na ce kar ka je, amma ka ƙi ji, wai kai mai budurwa ko? Kayya, kar a yi wannan tone-tonen. Mu je kawai mu musu bayani, tunda kai ɗan birni ne. Ka san su, na san kuma su za su saurare ka, har su iya yi mana sassauci. Ko nawa ne tara zan biya, amma kar su kulle ni. Dariya sosai Zayyad ya yi, yana mamakin yadda 'yan garin suke tsoron 'yan sanda. Polis ɗin ma na ƙauye. Ya ce, me yasa kake tsoron 'yan sanda haka ne? Ɗan Liti ya ce, kayya, ba za ka gane ba. Idan suka kulle namiji, dukan tsiya suke sha. Idan mace ce kuma, fyaɗe suke yi mata fa. Cikin nuna alamar tsoro, Zayyad ya ce, kai, wannan kuma haka, so kake don Allah ni dai ka raka ni. Haka kake so na raka ka? Ni babu inda zan je a kama ni. Sai ɗan Liti ya kuma rikicewa, jikinsa har rawa yake ganin a haka, ya sa Zayyad faɗin, mu je to, amma kar ka yi magana idan muka je. Ɗan Liti ya ce, alƙur'an gum zan yi. Kulle shagon ya yi, suka nufi wajen ƙaramin division. Ƙaramin division ne sosai, sun kunna fitilar ƙwai, suna shan sigari suna hira. Ba su fi su 5 ba a cikin wajen. Da sallama Zayyad ya shiga, ganin shigarsa ya sa suka gane baƙo ne. Wuri kurtu, wani kurtu ya ce, me ke tafe da ku? Zayyad ya ce, yallaɓai, mun zo ne akan maganar matar da aka kawo ɗazun, akan kes ɗin yariyar da aka ce ta zubarwa da ido. Ba za mu saurare ku ba a yanzu. Dare ya yi, mu mun san doka, muna aiki da law and order. Ku je sai da safe kwa dawo. Inna Maimuna ta ji, sai ta ci gaba da kuka tana faɗin, a yi haƙuri a buɗe ta, yunwa take ji, ga sauro nan suna ta cizanta sun fi guda 1000. Zayyad ya ce, officer, please, marin yariyar nan kawai ta yi, by now idanun yariyar nan normal suke. So nake a warware. Oga Audu ya ce, kai mu za ka koya wa aiki? Mu ma fa mun san birnin nan, ku je da safe kwa dawo. Mun tashi. 10,000 ya cire a aljihunsa ya ajiye musu yana faɗin, yallaɓai, a duba kes ɗin nan. A duba ishu ɗin nan, don ba gaskiya ba ne abin da aka faɗa, sai in kawo muku yariyar ma yanzu. Ganin kuɗin ya sa suka kalli juna suna rarraba idanu, saboda kuɗin da suka ga ya ajiye masu. Oga ya ce, to yanzu ka zo da magana, very important. Zo ka zauna. Nan da nan Zayyad ya kashe maganar, aka fito da Inna Maimuna. Tausayinta ne ya kama Zayyad, tana kuka tana masa godiya har ƙasa ta durƙusa tana ta tuba ba za ta ƙara ba. Har gidanta suka raka ta. Mudi mai tsire na ciki, yau ko tsiren bai fita ya saida ba, saboda abin kunyar da matarsa ta janyo masa. Da ƙyar Zayyad ya rarrashi Mudi, ya bar Maimuna ta shiga gidanta, har kuɗin cefane ya bashi na toshiyar baki. Sannan Mudi ya amince, yana ta sanya wa Zayyad albarka, sannan suka tafi. Ɗan Liti ma yana ta godiya yana faɗin, zuwanka Gulu, alheri ne Zayyanu, ba don kai ba da na shiga uku. Alƙur'an da wuri zan aure yariyar nan na kafe ta a gidana, kowa ya huta da faɗanta. Zayyad ya ce, au, ba za ka bar faɗan auren nan ba wai?
Dariya ɗan Liti ya yi yana faɗin kasan Allah irin matan nan daɗi gare su, ina jin baka taɓa ƙare mata kallo ba ne, jikinta ya fi shekarunta, tsaf za ta ɗauke ni. Ni da baɗi, nan da baɗi ka ji an samu ƙaruwa. Ya isa haka malam, bar wajen nan, cikin tsawa ya faɗa yana jin ransa a ɓace. Da sauri ɗan Liti ya ce mu kwana lafiya, na gode. Ya miƙe ya bi hanya. Hannuwansa ya cusa cikin sumar kansa yana mai tsananin jin ɓacin rai akan wannan maganar da suka yi. Zaman ne ya ishe su. Ya kulle shagon ya nufi gidansa ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Gyara sosai Humaira ta yi na ban kwana don ta san daga yau shi kenan kuma sai kuma wani lokacin. Da rawar jiki ta karɓe shi ganin ɓacin rai kwance a fuskarsa. Ya sa ta shiga faɗin waye ya taɓa min hasken idaniyata. Abu Insaf wal Affan zaujin Humaira. Murmushi ya yi don jin salon rarrashin da ta zo masa da shi yau. Kis ya sakar mata a hannunsa wanda ke tsagale cikin nashi ya ce, kawai ba na son rabuwa ne da ke, zan yi kewa sosai, maybe ma kewan naki ta kashe ni. Cikin nuna damuwa da tausayi ta ce, ba zan daɗe ba zan dawo, Insaf na tsananin buƙatar mu kusa da ita. Please love ka yi haƙuri, ka koyi juriya. Ya ce daɗin mata biyu kenan, idan ba wata, ka sami wata. Take fuskar ta ya sauya, ta ce, wallahi kai mata biyu sai dai babu raina. Ya miƙe don watsa ruwa. Idan akwai rabona a jikin wata, wallahi sai na yi, kuma kina nan da ranki da lafiyarki, tunda ba kya ɗaukar lalurata. Sai ta fashe da kuka, tana jin kishin mijin nata na taso mata. Na rantse da Allah duk wacce ta yi gangancin auren mijina, sai na halaka ta. Murmushi ya yi yana faɗin oh my baby, just for wasa ne, kawai nake miki. Come on, daina kukan nan, karki sa zuciyata ta tarwatse. Ya ɗora hannunsa a ƙirjinsa ɓarin hagu saitin zuciyarsa da take faɗawa. Take ta faɗa jikinsa tana mai jin sanyi a ranta, jin wasa yake mata. Rungume ta yi yana shafa gadon bayanta gami da kisin forehead ɗinta, yana raya idan ya lallaɓa ta zai samu yadda yake so. Idan ba lallaɓa ta ya yi ba kuwa yau ba za ta bari ya yi na bye-bye ba. Dole ya ƙara aure. Humaira, halitta ta da taki a different. Ita ta taimaka masa ya yi wanka, fruit juice ɗin da ta yi ya sa suka ta yi mishi ta ba shi ya sha. Har biyu saura ba su kwanta ba sai da suka gama na filfili sannan suka kwanta. Ba su yi bacci ba ya fara lalube jikinta. Wasa suke da junansu har sai da suka rikita junansu sannan suka fara sunna. Sun shayar da junansu zumar soyayya. Humaira ta yi juriya ta ban kwana sannan daga yau dai shi kenan za ta huta. Oga Zayyad yanda yake so ya samu saboda ya same ta yadda yake so. Sarrafa ta son ran shi yake yi. Ƙurewar jin daɗinsa hawaye ke zuba a fuskarsa, ya samu nutsuwa da gamsuwa da ya daɗe bai samu daga gare ta ba. Don ba ta bari ya zo makura za ta fara raki tana ta gaji, haka dole yake haƙura ya rabu da ita. Ita kuma za ta wuni tana mita, wai yau an tsinci furen ƙauna. Sosai ya yi enjoying da ita, ita kuwa haƙuri kawai ta yi don ya gama tsiyayar mata da ruwan jiki. Dole ma ta nemi ORS ta sha na kwana 3, yayin da take murna za ta rabu da shi ta huta. An na kwana 2. Washe gari sai nan yake da ita, ko fita bai yi ba sai da ta shirya ya maraidaice yana neman ƙari. Take Humaira ta juye ta koma 'yar bala'i. Dole ya lallaɓa ta ya ce shi kenan, na haƙura. Ta leƙa gidan Baba Delu don duba Lube. Ba ta nan, ta shiga gari. Mashin ɗin Abubakar mai siyar da icce ya karɓa, ya ɗauki Humaira ya kai ta tasha. Sai da ya ga tafiyarsu, ta hau mota sannan ya dawo cikin kewa da damuwa.
Cikin abin da bai fi awa 1.5 ba, ta iso garin Kano, mai tarin ni'ima da albarka. Iskar ‘yanci Humaira ta shaƙa ta ce alhamdulillahi gaskiya kowa ya bar gida, to tabbas gida ya bar shi. Trolinta ta ja, ga goyon affan ga gajiya. Sannu da zuwa Hajiya, barka da dawowa, muryar Idi direba ya katse ta. Ajiyar zuciya ta saki tana faɗin yawwa Malam Idi, mun same ku lafiya? Ya ce lafiya ƙalau Hajiya, sannu da hanya. Ya karɓi trolin. Buɗe mata mota ya shiga, ya yi ta shiga ya rufe. Ya buɗe but ya saka kayanta da hanzari, ya zagaya driving seat ya zauna ya fara tuƙi. Limshe idanunta ta yi, jin ƙamshi da sanyi, air conditioner na ratsa kowane sashi. Take unguwar Tudun Yola suka nufa, wato gidan Hajiya. Hon Idi ya yi, take aka buɗe masa babban gate ɗin gidan, ya tura hancin motar ciki. Har kusa da ƙofar da za ta sada ta da asalin cikin gidan ya kai ta, sannan ya faka, ya buɗe mata ta fito, ta nufi ciki ya bi ta da jakar kayanta. Insaf an sha kwalliya cikin kayanta na boutique red gown mai buɗewa, made in India ne a jikinta. Rigar kaɗai ta ba wa 50 baya. Momi, Insaf ta faɗa da tsananin murna tana nufar Humaira da gudu. Rungume ta yi, ƙafafuwanta ta ɗane ta. Humaira ma cikin murna take fara'a. Hajiya da ke zaune sai fara'a take tana faɗin, ga yarinya yau dai mun huta da maganar an gaji da gidana, ga uwar taki nan, ai sai ki cinye ta. Humaira ta ƙarasa gaban Hajiya ta zauna a ƙasa, ta ce ina wuni? Hajiya ta amsa lafiya lau, ya hanya, fatan an dawo lafiya. Ta ce alhamdulillahi, na same ku lafiya? Hajiya ta ce lafiya ƙalau, to ya kika baro su, ya kuma aikin? Humaira ta ce alhamdulillahi, yana gaishe ku sosai. Hajiya ta ce masha Allah, muna amsawa, muna nan muna ta addu'a Allah ya taimake shi ya kuma tsare ku. Ta ce amin ya Allah, mun gode, Allah ya ƙara girma. Amin Humaira. Insaf ta yi ɗare-ɗare a cinyar Humaira tana ta faɗin, momi ina abba na? Shi ba zai dawo ba ne? Ganin Humaira da Hajiya take, Insaf ta juyo da fuskar momin nata, yanda za ta kalle ta da kyau. Ta ce, momi kin yi min shiru. Ƙwalla ta cika idanta. Humaira ta ce, ai sori, yana nan shi ma zuwa. Ai cikin murna Insaf ta ce, an siyo min bindiga irin nasa? Humaira ta ce, don a gajiye take. Bilki, kawo wa Humaira abinci mana, cewar Hajiya tana ɗaga murya. Humaira da ta matsu ta je gidanta ta ce, a'a, na ƙoshi, mun ci abinci a hanya. Ba mu tare da yunwa, na gode. Bilki ce ta fito ɗauke da drinks da tire. Na ganin uwar ɗakinta, sai washe baki take. Sannu da zuwa Hajiya. Humaira ta ce, masha Allah, haka kika ƙara girma Bilkisu? Hajiya ta ce, ai kuwa ga Bilkisu nan, aure ma za a yi mata idan ta sallah ta zo wannan karan, tare da ita za su koma, sai ta kawo miki wata. Humaira ta ce, Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi. Bari mu tafi Hajiya. Hajiya ta ce, a'a, ba za ku huta a nan ba, za ki tafi? Murmushi ta yi kafin ta yi magana. Insaf ta ce, a'a Hajiya, gidanmu za mu tafi. Gidanki babu daɗi, wari ma yake yi. Gaba ɗaya suka sa dariya. Hajiya ta ce, iye, tukuicin da za ki bani kenan? Mai ƙaton ciki, kin zo za ki ƙwace min miji ko? To an ji, ni ma kin ishe ni, sai ki yi tafiya gidan naku na gol, kin ji? Insaf ta juya da gudu don ɗauko takalminta, tana faɗin, momi ki tsaya ne, takalmina zan sha. Humaira ta ce, Alhaji baya nan ne? Hajiya ta ce, baya nan, sun fita tare da Fahad. Ta ce, Allah sarki, Allah ya dawo da su lafiya. Da amin ta ce, Bilki da Kulu su suka fito kowace riƙe da kayanta a leda. Humaira ta miƙe bayan ta gama bawa Affan nono ta ce, gashi ma ba mu zo da komai ba Hajiya, da ke tafiyar ba shiri,
ban san yau zan taho ba, ya ce min yau ne. Daddawa ce kawai wallahi, ta faɗa tana zuge handbag ɗinta, ta ɗauko wata daddawa a leda 'yar kaɗan ta ajiye wa Hajiya. Hajiya ta ce, har da wahala haka? Babu komai, na gode sosai. Ta tashi suka tafi domin komawa nata gidan. Matsalar Humaira akwai ruwa, ba ta da kyauta kwata-kwata, ba ta son kowa ya ci dukiyar mijinta. Daga ita sai 'ya'yanta sai kuma 'yan uwanta da take nawa duk wani abu, kwancen kaya da sauran abubuwa, haka dai lokaci zuwa lokaci. To masu sauraron za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba.